matarsa ta sa shi wanda yake yi din bai ci karo da abin da Allah yake so ba, bai ci karo da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake so ba, bai ci karo da lafiyayyen hankali ba. Idan matarka ta ce yi kaza saboda tsabagen soyayya sai ka yi, kuma wannan abu ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake so, kuma ya dace da abin da yake lafiyayyen hankali zai iya tunani a kai, don masana ya kamata na zamaninka za su ga lalle hakan ya dace, to wannan babu laifi. Amma yayin da matarka za ta sa ka kai abin da ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ci karo da taron tunanin masu hankali, to ku shakka babu wannan ba abu ne da ya dace ba. Idan har ka ci gaba da ganin cewa abin da ta sa ka yi din lalle shine yafi dacewa sama da abin da Allah ya ce, sama da abin da manzon Allah ya ce, sama da abin da masana ya kamata zamaninka suka gano, masu tunani da hangen nesan zamaninka suka gano, to lalle wannan ko dai kana cikin soyayya, makauniyar soyayya, ko kuma kana karkashin tasiri na sihiri. Allah tsare mu. Yaya mutum zai iya samu kariya tsakaninsa da sharrin aljanu? Abin da zaka yi ka samu kariya tsakaninka daga sharrin aljanu shine yawaita isti'aza, yawaita zikirai waɗanda suka tabbata a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda manzon Allah ya nuna idan mutum yayi yana samun kariya. Kaɗan daga cikin su lokacin da mutum zai kwanta barci ya tabbatar ya kwanta da alwala, ko da mace tana cikin janaba za ta yi wannan alwala, ko da mutum na cikin janaba, ko da mace na cikin haila za ta yi wannan alwala, don wannan alwala ba alwala ce ta yin sallah ba, ta kwanciyar bacci ce. Sannan sai mutum ya karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, kowace da basmala da bismillah kafa uku. Mutum na karantawa yana kara bakinsa kusa da tafikan hannunsa, ta yadda yawun da ke fita daga bakinsa yana sauka akan tafikan hannunsa. Idan mutum ya karanta sai ya shafe duk inda ya samu daman shafawa a jikinsa. Zai karanta wannan da kyakkyawan niyya, wannan zai zame masa kariya. Sannan mutum ya karanta ayatul kursi ba tare da ya shafa a jikinsa ba. Sannan mutum ya ja amanar rasul zuwa karshen fansuna alal qawmil kafirin ba tare da ya shafa a jikinsa ba. Duk wannan suna cikin kariya. Sannan mutum ya karanta Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibada. Sannan idan mutum yana da sarari ya karanta suratul mulk. Idan mutum ya iya ya karanta suratul zumar. Idan mutum ya iya ya karanta suratul sajada. Idan mutum ya iya ya karanta suratul isra'i. Ummuna Aisha Allah shi kare da a gare ta ce da wuya dare ya zo ya shuɗe ba tare da annabi ya kulle daransa da karatun suratul zumari da suratul isra'i ba. Wani lokacin suratul isra'i da suratul sajada a cikin dare gaba daya. Sannan ya sunanta wa mutane karanta suratul mulk. A takaice dai lazantar zikirai da suka gangaro daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i da suka tabbata daga bakin da baya ƙarya, wannan yana tabbatarwa da dan adam kariya daga sharrin aljani, daga sharrin masu sihiri da masu tsafi da masu rufa'ido. Allah kare mu daga sharrin su, Allah kare mu daga masu tsafi. Me Allah ya ce game da wannan aya? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ma'sharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna 'alaykum ayati wa ce ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron aljanu da kuma mutane. Allah zai wannan kira ne ga mutane da aljanu a ranar tashin kiyama. Alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo ba daga cikin ku, ba su zo ba suna isar muku da sakon ubangiji, ya kusuna alaikum ayati, suna
kissanta muku labarin da ke cikin ayoyina wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha kuma suna jan hankalinku da gargadinku game da gamuwarku a wannan yini na yau na ranar tashin kiyama, sun tsoratar da ku game da azabar Allah, sun tsoratar da ku, sun firgitar da ku game da azabar wuta. Qalu sai su ce shahidna ala anfusina, lalle mun ba da shaida akan kawunan manzanni sun zo sun yi mana gargadi kuma mun ji. Ubangiji ya ce wa garratumul hayatud dunya, amma rayuwar duniya ce ta rude su, ta mantar da su lahira, ta mantar da su ubangiji, ta mantar da su hisabi da kididdigar ayyuka. Wa shahidu ala anfusihim, suka ba da shaida akan karan kawunan su annahum kanu kafirin, cewa lalle su sun kasance suna cikin kafirai. Abin nufi cewa garratumul hayatud dunya, rayuwar duniya ce ta rude su, ba wai rayuwar ba, halin da ke cikin rayuwar, hali na wadata, hali na mulki, hali na mukami, hali na 'ya'ya da mata, hali na kyau na daddaɗan yanayi na wurin da suke zaune, hali na amfanin gona da Ubangiji ta'ala ya wadata su da shi, daddaɗan yanayi na inda suke zaune, wannan shine ya ruɗe su, wannan shine ya yaudare su, sai suka ɗauka cewa kamar ba za su mutu ba, ko suka ɗauka cewa abin da suke ciki dawwama za su yi, sai wannan ya mantar da su lahira, shine gharratumul hayatud dunya. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, suka ba da shaida akan karan kawunan su cewa lalle su din wato ainihin kafirai ne. Dan adam ba zai shiga wuta ba sai yana mai ba da shaida akan cancanta su shiga wuta. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Dan adam zai zama mai ba da shaida akan karan kansa, ko da ya bayar da uzuri, karshe dai uzurin ba zai zama karbabbe ba, domin uzurin da zai bayar da baki na bayar da kariya game da kansa, na kokarin kare kansa game da kowace matsaya mara kyau da ya samu kansa a ciki, game da kowane hali mummuna da ya samu kansa a ciki, game da kokarin boye munin maganarsa da munin aikinsa a duniya, karshe sai sasannin jikinsa su ba da shaida akan mummunan aikin da yayi da mummunar maganar da yayi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Kaga al-insanu ala nafsihi basira dake, gabban jikinsa gaba ɗaya sai su ba da shaida kan abin da ya riga yi. Insha Allah ce abinda aka ambata a baya, an lam yakun rabbuka muhlikal qura, dan cewa ubangiji da dai bai taba kasancewa mai halakar da alkaryu ba bi zulmin saboda zalunci, wa ahluha ghafilun, alhalim ma'abuta cikin wannan alkaryu suna cikin gafala. Me wannan aya take nufi? Malamai suka ce daya daga cikin zantuka guda biyu, ko dai mu ce ubangiji ta'ala baya halakar da al'umma ta hanyar zalunci, ya kama su da azaba bayan ba su yi laifi ba, ubangiji baya zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangiji baya zalunci. Inna allaha la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Ma'ana ba yanda za a yi Allah ya danki mutane da azaba, ko al'azabul dunyawi ko al'azabul ukhrawi, face sai mutane sun yi laifi. In Allah ya yi wa mutane azaba ta duniya, ya hada su da wahala, ya hada su da talauci, ya hada su da fatara, ya hada su da fari, ya hada su da musifu na rayuwar duniya, to wani laifi da suka yi ne sai suka cancanta musu wannan hukumar, ba haka kawai ya turo ta bagare su. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk wata musiba da za ku ga ta same ku a cikin rayuwa sakamakon abin da hannayenku suka gabatar ne, kuma ma yana yin abuwa da dama akan laifukan ku. Inda a ce yana kama ku da dukkan laifin da kuka yi, da ba wanda zai ragowa a ban kasa. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma
fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. ma'ana da Allah na kama mutane da zaluncin su, da Allah yana kama mutane da abinda suke tsaururin sa, abinda suke aikata shi na mugunyar aiki, da ba wanda zai rage a ban kasa. amma Allah yana yawa mutane jinkiri, a sakamakon jinkiri sai wane ya tuba, sai wanci ta tuba, sai su wane da wane su yi wa kansu kiyamul laili, su shafa wa goshin su ruwan alwala, su tuba tun kafin lokaci ya kure. sakamakon tuban nan, sakamakon jinkirin nan kai sai mutane su tuba, a sakamakon tuba kuma sai Allah ya yafe wa mutane. abinda dai aya take nufi a wata fassara daga cikin fassarori, Allah baya kama mutane ta hanyar zalunci. duk abinda kaga Allah ya yawa mutane to su suka yi laifi, sai yasa sai musu kaza. Allah baya wa mutane ukuba, ko ukubar duniya ko ukubar lahira, sai sakamakon laifin da suka yi. wannan ita ce fassara ta farko. fassara ta biyu suka ce zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin. da dai ubangiji ta'ala baya halakar da mutanen wata alƙarya bi zulmin, a sakamakon wani zalunci da suka yi, a sakamakon kafircin da suka yi, a sakamakon shirka da suka yi. wa ahluha ghafilun, alhalin ma'abuta alƙarya suna gafale, ba a turo da manzo ba, ba a saukar da littafi ba. ba daga yin shirka Allah ke saukar da azaba ba, sai an turo da manzo, an saukar da littafi. mutane sun kafirce wa manzon, sun kibin koyarwar littafin, sannan sai azaba ta. ba daga farar da zalunci ba, ba daga farar da aikin sabo ne Allah ke kama mutane da laifi ba. a'a, sai bayan an yi wa'azi mutum ya kiji, an fadakar, an yi gargadi, an ja kunnen mutum, amma mutum ya kiji, to sannan sai azaba ta biyo baya. wannan shine abinda fassara ta biyu take nufi. a nan gure idan mun dauki farko, fassarar farko, sai ya zanto kalmar zulm, wannan zalunci, menene fa'ilin zalunci din? sai ya zanto ya'udu ila Allah subhanahu wa ta'ala. zalika an lam yakun rabbuka muhlikul qura bi zulmin, yani la yuhlikul qura, la yuhlikul qura wa huwa zalimun laha. baya halakar da alƙarya yana mai zaluntarta. idan ko mun dauki fassara ta biyu, sai ya zanto fa'ilul zulmi sune ahlul qura din. Allah baya halakar da alƙarya daga yin zaluncin su, a'a, sai bayan ya saukar da littafi, sai bayan ya turo da manzo, sai in mutane sun ki bin abinda manzo ya ce, sun ki bin koyarwar littafin ne, sannan sai azaba ta kama su. da haka Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. kaga sai ce min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. saba manzon Allah baya zama laifi sai in ya zanto min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana ga mutum. ta iya wani ya saba sunnar manzon Allah, amma ya jahilci cewa sunna ce, bai san sunna bace ya saba mata, to wannan baya da laifi. amma ya san sunna ce. an jawo hadisi cikin Bukhari daga Abu Huraira, an jawo hadisi cikin Muslim daga Abdullah da Umar, an jawo hadisi cikin Sunan Nasa'i daga Abu Sa'id al-Khudri, an jawo hadisi daga Ummu Aisha daga Nana Hafsa, an ce manzon Allah ya ce, duk da haka yake ji, kaga ta bayyana huda kida. wannan ya saba manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare shi, baya da cewa ranar tashin kiyama. amma mutumin da bai ji hadisi ba, bai ji aya ba, ko ya ji ayar bai san fassarar ta ba, ko ya san fassarar ta amma gurgurar fassara, wani malamin sa na bid'a ya dora masa fassarar ba daidai ba, bai samu malamin sunna da ya dora masa fassarar daidai ba, kaga shi ma har yanzu shari'a bata bayyana gare shi ba. ina fata mun fahimta. zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun wa likullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. akan ce darajat ga abin da yake hawa wani saman wani, akan ce darakat ga abin da yake wani kasan wani. lafazin likullin ga kowanne, ga kowa da kowa, ga kowa cikin mummunai da kishiyoyin mummunai, mummunai da wanda ba mummunai ba, kowanne yana da mai darajat, darajoji. sai dai darajojin mummunai darajoji ne aliya, wato darajoji wata saman wata. darajojin kafirai darajoji ne safilatun, wata kasan wata. kowaɗanne suna da darajoji. waɗannan darajoji na ni'ima wata saman wata, Allah sa mu cikin su. waɗannan darajoji na azaba wata kasan wata, Allah tsare mu. wali kullin, kowane ɗaya cikin mutane darajatun suna da darajoji da aka yi musu tanadi mimma amilu, saboda ayyukansu. idan aiki ne kyakkyawa sai daraja ta zama wata saman wata, idan aiki ne mummuna sai daraja ta zanto wata kasan wata. wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun. da dai ubangijinka bai ga
gafala ba dangane da abin da mutane suke aikatawa. A wata qira'a wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, da dai ubangijinka baya gafala dangane da abin da ku mutane kuke aikatawa, da abin da kai a fili, da wanda kai a boye, da wanda kai cikin taro, da wanda kai kadai a daki, duk ubangiji ta'ala ya sani, ya yi kididdiga, mala'iku sun rubuce, za a yi maka, za a yi miki hisabi akai ranar tashin kiyama. sai Allah ce suna ne wanda yake da zahiri, da za a ce wa huwal ganiyyu ma ya wadatar, tunda a can an ce wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malu, da sai kuma a ce wa huwal ganiyyu dhur rahma, amma sai aka ce wa rabbukal ganiyyu dhur rahma. aka sake maimaita kalmar rububiyya dan kiran mutane zuwa ga yadda da Allah a matsayinsa na rabbu mai halitta, wanda kuma yake kulawa da halitta din subhanahu wataala. wa rabbuka, lalle ubangijinka al-ganiyyu shine mawadaci, mawadaci wadatar da bata san talauci ba, mawadaci ta kowace irin fuska, zur rahama ko ma'abucin rahama. a nan gurin suka ce a iya cewa wa rabbukal ganiyyu ar-rahimu, domin yadda aka ce al-ganiyyu da kuma sai a ce me ar-rahimu, amma sai aka kauce daga lafazin ar-rahimu sai aka ce zur rahama, sai aka kawo lafazin zu, wanda suna ne da ake yin idafansa zuwa ga al-ajnas. a ce zu malin, a ce zu quwwatin, inna allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, sannan a ce zur rahma, a ce zu ilmin wa innahu la zu ilmin lima allamna walakin akthar an-nas la ya'lamun. menene hikimar kawo zur rahma a madadin ar-rahim bayan an kawo al-ganiyyu? suka ce lafazin al-ganiyyu sifa ce wadda take ta'alluki da zatin ubangiji, mawadaci ne wanda baya bukatar komai a wurin kowa, saboda wadatarsa sai zanto yut'imu wala yut'am, saboda wadatarsa sai zanto yujiru wala yujaru alai, saboda wadatarsa sai zanto la ta'khudhuhu sinatun wala nawm subhanahu wa ta'ala. yut'im shi ke ciyarwa, wala yut'am ba a ciyar da shi, baya bukatan kowa, baya bukatan komai a wurin kowa, shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi, shi ke bayar da kariya ga wanda aka so a cuta, amma ba a bayar da kariya ga wanda ya nuface shi da azaba subhanahu wataala. la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wato babu yanda za a yi gangidi ya kama shi ballantana barci subhanahu wataala. baya bukatan sama ko kasa, sama da kasa ne ke da bukatar sa. inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wa yumsiku samaa an taqa'a ala al ardi illa bi izni. yana rike da sama, yana rike da kasa, yana rike da saman ba dan ya rike ta ba da ta rubto ta fado kan mutane. kaga cikakkiyar wadata kenan subhanahu wataala. wato kenan al-ghaniyyu wadata ce tashi ci ta yadda baya bukatar komai a wurin kowa, amma zurrahama sifa ta rahama wato sifa ce da ta fura ta yiwa zuwa ga waɗanda abin ya shafa. da haka yace wa rahmati wasi'at kull shay'in fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakah wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. kuma da haka mala'ikun su suka ce da shi rabbana wasita kull shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. suka ce an ce zur rahma dan yafi ar-rahim cikakkiyar ma'ana. ba a cewa zu malin ga wanda dukiyarsa take kadan ce, sai in dukiyar tana da yawa sai a ce zu malin. ba a cewa
zu ilmin ga wanda ilimin sa yake dan kankani cikin cokali, sai ga wanda ilimin sa ke da yawa sai a ce zu ilmin. Haka ba a cewa zur rahama sai ga wanda rahamar take mai yalwa. In yar kankanuwar rahama ce ba za a ce zur rahama ba. Ina fata an fahimta. Da haka da ya so ya bi annabi Yaqub da ilimi sai ya ce wa innahu lazu ilmin lima allamnahu. A nan gurin ya kunshi yaban Yaqub da ilimi da kuma yaban kansa shi Allah din da ilimi. Domin lokacin da ya ce annabi Yaqub na da ilimi da yawa, to amma wannan ilimin nashi wa ya bashi? Shi Allah. To wanda baya da shi zai bayar? Wato kenan lazu ilmin rahamarsa saukar da ruwan sama da fitar da tsirrai. Allahu allazi yursilu ar-riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju minhu fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza wa in kanu min qabl an yunzala alayhim min qablihi lamublisin fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha in dhalika lahu al-mawta وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ruwan sama sawaye ne da ni'imar ubangiji don mu gane alamarta. Saukar da littafi daga sama wato sawaye ne na rahamar ubangiji, sai ya saukar da littafi, sai ya turo da manzan Allah. Manzan Allah din kansa rahama ne, zuwansa rahama ne. wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina fata an fahimta. Wato kenan Allah ya zama zur rahama. Da haka ce wa rabbukal ganiyyu zur rahama. Menene hikimar kawo wannan siffa guda biyu, ga alghina ga kuma ar-rahma, dan su zanto muqaddima na abin da zai zo gaba. In yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. In yasha, yadda Allah ya ga dama, yuzhibukum da sai ya tafiyar da ku. Akan ce al-izhab ana nufin al-i'dam, rasar da ku ya zanto babu, kamar ba a taɓa yin ku ba a bankasa, babu ku babu alamar, babu ran ba gangan jiki, babu ruhi ba komai. azhabakum kenan wa inna ala zahabin bihi laqadirun wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, ya halifantar da waɗansu ku ba ku ba bai sun ko kun tafi. kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin, kamar yadda dama ku ya halitte ku ne daga zurriyar waɗansu mutanen da suka shuɗe baya a tare. An rasar da waɗansu sannan aka kawo ku, to akan iya tafiyar da ku sannan kuma a kawo waɗansu. To a nan idan matambayi ya tambaye ka dan me bai tafiyar da mu ya kawo waɗansu ba, sai ka ce saboda ya ce shi zur rahama ne, wa rabbukal ganiyyu zur rahama. Ba ya da bukatar tafiyar da mu, me zai amfana da shi idan ya tafiyar da mu? Zan tafiyar da kai dan ni in mai gurbin ka, zan maka juyin mulki dan ni in hau, zan so ka tashi daga waje dan ni in zauna. To kai idan ka tashi daga inda kake, ko ka sauka daga karagar mulkin ka, ko ka bar garin ku, to Allah ya je mai wurin ya yi mai da shi alganiyu ne. Sannan idan ya tafiyar da kai, ya ɗaya da kai, ka zanto asaran ba da khabar ko khabaran ba da asar, bayan wannan ya faru, me zai amfani da shi? Ba zai maka wannan ba, dan shi zur rahma ne. Wato kaga gabatar da wa rabbukal ganiyyu zur rahma na da alaka da in yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Inna ma tu'aduna la'at, lalle abinda ake muku alƙawarin sa zai zo. Kiyama za ta zo, tsayuwa a gaban Allah za ta zo, kididdigar ayyuka za su zo, lissafin abinda ka samu da abinda ka kashe zai zo, lissafin abinda ka ci da abinda ka yi tufafi, abinda kika daura da wanda kika yi kyauta da wanda kika yi biki da wanda kai kasaita da wanda kika yi kasaita, wallahi tallahi zai zo. Inna ma tu'aduna la'at, kullu ma huwa atin at, duk abinda aka ce zai zo zai zo. Wa ma antum bi mu'jizin, da dai ku bai saka ku cewa Allah ba. Mutane kun yi kadan ku ce ku tsere ma ubangiji, to idan kun ce za ku tsere ku je ina? Ku tafi sama, ku tafi kasa, ku tafi cikin teku, to ku je ina? Babu inda dan adam zai je ku. Da haka kenan wa ma antum bi mu'jizin, kul ka ce da su ya qaumi ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki akan halin da kuke ciki, inni amil, ni ma zan yi aiki akan halin da nake ciki. Lafazin makana bitta a wata kira'a ala makanatikum, a wata kira'a makanatikum, duk
inda zo cikin Qur'ani haka yake qira'a biyu. Imam Shu'ba shine Abubakar ibn Ayyash rawi daga Asim ibn Abu Nujud yakan ce ala makanatikum, amma sauran qurra ala makanatikum akan ce al makana daidai yake da al makan, kamar da akan ce al maqama ana nufin al maqam, kamar da akan ce ad-dara ana nufin ad-dar, kamar da akan ce al ma'atu ana nufin al ma'u. yanzu idan ka ce al ma'atu sai wani ya ce maka ai al ma'u ba a sa masa ta'ud ta'ani, ya halatta ka ce al ma'atu, ya halatta ka ce al ma'u, ya halatta ka ce ad-daratu ad-daru, ya halatta ka ce al makanu al makanatu, al maqamu al maqamatu, duk a larabci ya halatta. ina fata an fahimta. ya qaumi imalu ala makanatikum, ya ku mutane na ku yi aiki akan halin da kuke ciki. to kaga al makanatu ana nufin wuri, kamar yadda al makanu ana nufin wuri ko bigire, to amma akan ce wuri ana nufin halin da kake ciki yayin da kake wurin, sifar da kake ciki yayin da kake wurin. ma'ana ku yi aiki a bisa ga sifar da kuke ciki ta shirka, tunda ita kuka amuntu da ita, kuka yadda da ita, kuke ganin daidai ce. ku yi aiki a bisa ga sifar da kuke ciki ta zalunci, tunda ita kuka ga yadda cewa daidai ce. inni amil, ni ma zan yi aiki akan sifar da nake ciki ta tauhidi, ta ta Allah, ta ɗayanta Allah. ni da ku a gani fa sawfa ta'lamuna, da sanna za ku gane man takunu lahu aqibatu dar, wane ne kyakkyawan karshe zai kasance a gare shi a nan gidan duniya. innahu la yuflihu zalimun, yadda lamari yake azzalimi ba za su rabota. abin nufi masu shirka, masu hada Allah da wani, babu yadda za a yi su rabota, ba za su rabota ba a duniya, ba kuma za su rabota ba a gobe kiyama. sai Allah ce ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا. لفظ الذرأ ديك دكتي خلق، قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ذرأكم بمعنى خلقكم. أكن تي النصيب أتكلم العربي أنا نفهم الحظ ربو كوكس، ديدي دكتي النصيب كوكتي الحظ كوكتي القسم كسو ربو. وجعلوا لله مما ذرأ، sun sanya ma Allah subhanahu wa ta'ala nasiban wani kaso mimma zara'a cikin abin da ya halitta min alharsi na amfanin gona wal an'ami da kuma dabbobin gida. sun ware wani rabo sun ce wannan rabo ne na Allah, fa qalu suka rinka cewa haza lillahi, wannan kaso ne na Allah, bi za'amihim ariyawa irin tasu. wa hadha li sharakaina, wannan kuma na abokanan tarayyan mu ne, na gumakan mu ne, na allolin mu ne, haka suka ce. fa ma kana li sharakaihim, abinda suka ware na allolin su, fala yasilu ila Allah, ba yanda za a yi ya isa zuwa ga rabon da suka ware suka ce na Allah ne. wa ma kana lillahi, duk abinda ko suka ware suka ce na Allah ne, fa huwa yasilu ila shurakaihim, wannan kam ya iya gangarawa ya fada cikin kaso wanda yake na allolin su. Ubangiji ce sa'a ma ya hukumun, ya munana irin wannan hukunci da suke da bakunan su. wannan hikaito mana ake wani wautar tunani na mutanen jahiliya na larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan zuwansa, ta yadda suka ware wani nau'i na amfanin gona da wani nau'i na dabbobin gida suka raba gida biyu. sai su ware wani kaso su ce wannan na Allah ne, sai su ware wani kaso su ce wannan kuma na gumakan mu ne. wato kenan a aqidar su abinda suka ware suka ce wannan na Allah ne, to shine abinda za su rabawa talakawa, abinda za su rabawa mabukata. duk abinda suka ware suka ce wannan na gumakan su ne, na allolin su ne, to wannan za su ware shine su ajiye don